yawwa nan sahara ne. Assalamu alaikum. Lahiya ina ne nan wannan wajen? Rijiya na Awale. Yawwa. Masha Allah. Okay, rijiya na Awale. Komi akwai. Yo garaji na moto ko? Garaji. Komi akwai. Ah, kayan na moto. Gyaran moto. Okay. Komi. Okay. Insha Allah. Ko me yake so ma in yanzu zai sami shi ko? Gyara ma akwai. Komi yana so akwai. Okay. Rijiya na Awale. Rijiya na Awale ba? Okay. Gusumci rijiya na Awale. Daidai rijiya ina ne? In ka je rijiya daidai shi na ke? Daidai rijiya. Na Awale gusumci rijiya. Okay. Gusumci rijiya ko? Yawa gusumci rijiya. Okay, kayan wannan ko? Okay. C'est bon. Inshallah.